Fulbe da wanda yake zuwa muku da tudun Zinariya Jos daga Unity FM 93.3. Tare da ni akwai malama Zinat Sale Yakubu da kuma malama Lois Ajiju. Marhaba da zuwa tare da malama Zinatu. Wannan sati ko wannan mako za mu fara tattaunawa ne akan gudunmawa da mata ke badawa wajen samun ingantacciyar al'umma wanda suke tattare da zaman lafiya da lumana. Me kike gani akai? Tunda za mu fara akan a ce rikici yau ya barke, yaya halin mata yake kasancewa? Bari fara da ke malama Zinatu. to alhamdulillah barkamu da wannan lokaci. Gaskiya mata suna ba da gudunmawa a rayuwar al'umma sosai, saboda duk wani abu da zai taso mata kusan in ce su ne masu ƙoƙarin yin wannan abun. Amma kamar akan wajen rikice-rikicen yadda garurruka suke, tana aka ɗan samu raunin mu mata. Wando saboda su matan kin ga gaskiya wani lokaci ba sa ɗan nunar ma yaran abin da ya kamata a yi, kuma yaran sai ya zama kamar ba sa jin nauyin matan kamar yadda suka fi tsoron maza. Amma sosai iya gwargwado gaskiya har ga Allah mata ko a meye ma mata suna ba da gudunmawarsu sosai, suna ƙoƙarin su ga abu ya tafi daidai. So kin san wani abun dole idan da hannun ke mace sai an haɗa da hannun namiji shi ma a ciki, saboda shi namijin ya fi ƙarfi, ke mace kina da rauni. Wani lokaci yaran ma in suna wani abun in kika ga za ki yi magana ran sai ɓaci, sai ki ga wata kuma ba za ta iya yin maganan ba. Okay. Malama Lawrence, muna magana yau a ce rikici ya barke. Wani hali mata ke shiga idan aka ce yau an samu tashe-tashen hankula ta bangaren addini ko kabilanci kamar yadda muka saba gani? Duk da dai yanzu mun gode wa Allah muna morar zaman lafiya wanda muke fata ya ɗaure kenan dindindin a jihar mu, kuma muna fata mu samu irin wannan zaman lafiya a baki ɗaya ƙasar mu Najeriya da duniya baki ɗaya. Wani yanayi mata ke shiga idan aka ce yau an samu barkewar tashin hankali? Okay, suna shiga yanayi sosai gaskiya, da wahalan abinci da kuma sauran abubuwa. Okay. Malama Zinatu, lokuta da dama ban san ko you are a first hand experience, kin samu wani first hand experience na tashe-tashen hankali ba. A lokacin da aka ce yau gari ya barke da tashin hankali, a matsayinki na mace ko kuma ban sani ba, zan miki labari kamar zan baki from ni abin da lokacin mun taso, bari manta ba. Muna school sai aka ce farkon fada da aka yi, wanda that was the first experience we had. Sai muna gani kamar abun wasa, amma daga baya sai muka ga yadda ake taruwa a gidajenmu. Daga gidajenmu aka ce mu fita mu bar anguwanninmu, daga barin anguwanninmu mun je mun zama 'yan gudun hijira a wani sansani haka na makaranta na gwamnati. Sai a wajen ne za ki ga ainihin mai rayuwa yake ciki. Za ki ga babu abinci, ana zuwa ana roƙonku da Allah kuna da abinci. Like wani yanayi mata ke shiga irin wannan hali? Gaskiya ana shiga cikin damuwa sosai. Ana cikin damuwa sosai, especially a ce kina da yara, ko ma ba ka da yara ma. Wannan damuwan ya shafi kowa da kowa ne. Kana gidanka kaɗan ne, mai yawa ne za ka samu ka dafa ku ci, sai aka waye gari kuma masifa ta zo ta shigo. Kowa hankalin shi a tashe, su kansu mazan ma ba su fita ba ma balle su samu abin da za su kawo gida a dafa a ci, yara su ci. Sannan kuma daɗin daɗawa ma ko da ba abincin ma hankalin ba a kwance yake ba, ko ba gaskiya ba. Ana cikin wani irin hali na damuwa da tausayi, kuma akwai tausayi. Tunda inda za ka je a baka ka zauna ɗin nan ba guri ne mai daɗin zama ba. Ba inda za ka kwanta, ba inda za ka ci wani abu mai ɗan gyara jiki da zai ɗan gyara ma jiki. Sannan uwa uba kwanciyar hankalin ma babu. Malama Lawrence, Khalid Hussein na cewa da ya bada labari kaɗan daga cikin rayuwar da 'yan gudun hijira ke fama da shi a ƙasar Afghanistan. Sai yake cewa za ku je, yake bada labarin iyakar boda tsakanin Afghanistan da Pakistan wanda yawanci suka yi gudun hijira. Abin da ya tattauna a wajen shi ne ya ce a wannan camp ɗin sun kai su 50,000. Babu ruwa,
kowa a wajen yake ba a ma magana wai abinci, duk abin da ka gani ne zaka ci. Ya ce wani lokaci biredin da zaka ci kamar dusa kake ci, saboda damuwan shine a rayu bakar a mutu, shine a lokacin abin da mutane ke fuskanta, yadda za a rayu a wannan bigirin har a ce ka wayi gari ka koma gobe. Yara na mutuwa uncountable, wasu ma su mutu ba a zuwa ma a birne, ba abinci, ga fyaɗe da yake yawa wa mata a wajen, babu babba babu yaro, babu kana da matsayi, you are all equal and everybody is trying his best ya samu ɗan abin da zai sa saboda ya rayu zuwa gobe. This abin wannan Khalid Hussein abin da ya ba da labari kaɗan daga cikin abin da ya faɗa kenan da yake faruwa a sansanonin gudun hijira, wanda idan an yi yaƙi sun gudu sun je wannan. Me sake ce a hakan? Me sake ƙara akai? Okay, to mata dai suna shiga in aka fara crisis ko wani abu, especially people use religion now as a thing. So in aka fara crisis ko wani abu, they don't look beyond. All they see, including the women, all they see is that religion thing. So ba su duba wai mata, wannan mata ne ko kuma wannan yara mata ne. They just treat everybody equal, putting that religion thing in the middle. To duk da malama Zinatu, kamar da malama Lawrence ta ce an fi danganta rikice-rikice ta bangaren addini ko kabilanci, amma ina cikin mun tattauna da wasu wanda su ƙwararru ne a bangaren wannan, suke cewa a tasu fahimtar ba addini da kabilanci ne babban matsalar mu da ke sa muke yaƙi ba ko muke rikici da juna ba. Sai aka ce menene? Sai suka ce abubuwa biyu ke sawa. Na ɗaya shine mun yi yawa, talauci ya yi yawa. Talaucin nan is a driving factor, shine ke makasudin haddasa abubuwa da za a yi ta rikici da kuma rashin abin yi na matasa. Saboda matashi na jin yana da ƙarfi, ya kai lokacin shi, in ba amfani da wannan ƙarfin da yake da shi an cimma abu mai kyau ba, to zai yi amfani da wannan ƙarfin domin ya ja fitina. So in as much as muna ce ana rikici saboda addini da saboda kabila, wa'annan abubuwa guda biyu shine ko me ya fito, kowane suna aka bashi zai bada wannan manifestation din da za mu samu rikici na addini ko rikici na kabilanci. Amma ban san me fahimtar ki akan wannan. Ni a yanda na fahimta kamar abu biyu ne da kika faɗa. Na ɗaya akwai talauci, na biyu kuma akwai ƙarancin ilimi. Saboda yawa ba zai sa ku je aiki ta faɗa da junanku ba. Akwai ƙarancin ilimi, akwai kuma talauci. Idan kana da ilimi, ka san abu da ya kamata ka yi, kai ma ka amfani rayuwarka, ka amfani rayuwar wani ma. To ba ka da shi. Sannan kuma akwai talauci. Ka waye gari ba ka da shi. Sai wasu 'yan mutane ƙalilan suka zo sai suka ja ka, za mu ma kaza, a baka ɗan kuɗi, a ɗan baka wani abu ka sha. Kin ga anan komai za ka iya yi, amma in kana da abin yi ma ba za su gan ka ba ma, ka riga ka tafi wajen neman abincinka. Ni ban kaddara wannan rikice-rikicen wai akan wai an yi yawa ba ne, a'a. Akwai rashin ilimi, akwai kuma talauci. Talauci yana kwasin abubuwa da yawa. Ni yanda na ɗauki wannan abin kenan. Thank you Malama Zinatu. Malama Lawrence, me zaki ce akan abin da Malama Zinatu ta ce? Gaskiya kamar kan da ta faɗa, kasan ilimi, because education is the key principle. So if you are well educated, you wouldn't be lacking anything to do, any small job to do. Amma in as much as na yarda da cewa in kana da ilimi tamkar kana da mabuɗi ne da zai sa ka buɗe ƙofofi masu dama. Akwai mutanen da ba su da ilimi amma kuma they've made it in life. What about that? Nan in za mu yi maganar education za mu tafi wani digiri ne mai tsayi. Because in aka ce maganar ilimi, ta yaya za mu auna ilimi? Ilimi cewa sai na je makaranta na fito da shaida na fita? Ko kuma ilimi da dama tun kakanni iyayenmu kafin turawan mulkin mallaka su zo muna da namu salon ilimi. A nan zai daga perspective ɗin mai sauraro ko mai magana ba ka iya kai tsaye ka ce ga ilimi da kake magana. I think kina magana akan Western education. Okay, having a certificate wanda zai sa wannan shaida ne da kayi ilimi saboda a baka aiki.
amma mun lura yanzu cewa aikin ma ko da ka gama ilimin ba aikin. To ya za a yi haka? Ko da ka yi ilimin, ko da kana da shahadar, kana da shaidan kammala karatu, to babu aiki. Babu. So like in aka fara maganan ilimi, so ya kamata mu karkata daga tunaninmu na cewa a'a sai kana da kwalin shaida, a'a na gama digiri na farko, digiri na biyu, in ma digiri na uku ne, mu koma cewa menene za mu iya yi da hannunmu. Shi ma wani ilimi ne. Skills, informal education, duka wa'annan su ma ilimi ne masu zaman kansu. Mun fahimta? Amma in fact muna magana ne akan rayuwar mata, especially a lokacin da aka samu tashin hankali, a lokacin da ake rikici har suka gudu suka je kila sansanoni na gudun hijira. Wani irin kalubale mata ke fuskanta, wani irin kalubale 'ya'yansu suke fuskanta. Abin da nake so da mu fi mayar da hankali a kai. Wannan abun ana fuskantar komai da komai ma a ciki. Kamar ana fuskantar rashin kwanciyar hankali a cikin sansanoni, a cikin sansanonin gudun hijira. Ana fuskantar masifa ta yunwa, ana fuskantar kuma damuwa ta rashin abinci. Yara ba su ci ba, kuma manyan ba ku samu kun ci ba. Rayuwar dai ba ta da daɗi, rayuwa ce ta wahala a wannan guri. Ka guji wani damuwan ne, ka je ka shiga cikin wani kuma damuwan, ko ba gaskiya ba. Ka guji yaƙi a gida, ka je ka zauna a inda kwata-kwata rayuwarka ma ba ta maka daɗi. Wanda inda kaman a gidan ne ma za ka ɗan samu, in dai ba a kai ma hari ba, za ka ɗan samu wani abu da za ka ɗan yi ka ba ma ko da yaranka ne, in kai baka iya samu ka ci ba, za ka taimaki yara. To kin ga a cikin sansanin gudun hijira kowa fa yana ta kan shi ne. An je an ajiye ku ne a gurin, an ɗan killace ku ne ku ɗan samu sauƙin wani abu. Amma fa gaskiya ni yanda na observing babu sauƙi a wannan ajiyan da za a yi. Tunda a cikin wannan ajiyan akwai masifu da suke biyo baya, ko su sauka akan iyayen 'ya'yan, ko su sauka akan 'ya'yan. Kin gani? Malama Lawrence da ta yi magana wannan masifu, kuma duk da muna faɗa ƙila wala'alla muna faɗa don addini ne, bambancin addini, ko kuma wala'alla muna faɗa ne don bambancin ƙabila. To idan kuma muka gudu, sansanonin hijiran nan na ɓangare ɗaya ne, ko kuma a duka ɓangarorin ne suke gudu su je su yi wannan sansanin gudun hijira? Gaskiya duka ne. Duka. Kuma a duka wa'annan sansanoni mata sun fi yawa, ko kuma a maza ne suka fi yawa? Maza sun fi yawa, amma mata sun fi shan wahala. Maza suna na, amma mata sun fi shan wahala. To saboda me mata suka fi shan wahala? Don su mata ne. Don su mata ne. Saboda kalubale da yawa da suke fuskanta, ina tunanin haka. Malam Zinatu me zaki ce akan haka? Gaskiya mata sun fi shan wahala. Saboda shi namiji fa da kike ganin shi, wani shi kadai ne. Ke especially a ce kina da yara sun kai 5, 6, wata fa yaranta sun fi haka. Kin zo kin yi zobe a cikin 'ya'yan nan ma, kila ma wani yaron ma baya cikin wannan sansanin da ku aka kai ku. Kin ga kina cikin tashin hankali, baki san ma ina yi ba, ko an kashe shi ne, ko an kai shi wani guri ne, ke baki sani ba. Wani namijin kuma shi kadai ne, wani ma ba shi da mata. Kin ga balle wani abu ya dame shi yanda ke zai dame ki. Gaskiya mata sun fi shan wahala a irin wa'annan lokuta. Idan kuma aka zo fyaɗe, namiji ake ma fyaɗe, ke ake wa fyaɗe mace. Amma kuma ana wa maza fyaɗe. A'a, ba kamar yadda ake ma mace ba. A'a, na yarda ba kamar yadda ake wa mata ba. Ok, ci gaba. Dama da na cikin ce namiji ake wa fyaɗe, na ce bari in faɗa cewa wasu lokutan ma akan wa maza fyaɗe. Ba kamar mata ba. Ba kamar mata ba. Saboda ita mace duk inda take rayuwarta ta fi na namiji hatsari. Ko ba gaskiya ba. Ita mace rayuwarta wata irin rayuwa ce da irin rayuwan da ake so. Ita mace ba mace ce, mata ce, ba halitta ce wanda take son damuwa ba. Kin ga shi namiji ko a titi ne zai iya zuwa ya kwanta, ya yi bacci, in ya tashi ya ci gaba da tafiya. Amma ke baki isa ba. Kina wannan kwanciyar ma wani zai zo ya faɗa miki. Kina wannan kwanciyar wata damuwar ma ta same ki. Gaskiya mata sun fi shan wahala a irin wa'annan. A matsayin ki na uwa, wani shawarwari zaki bayar da kar a ce mata kar su fuskanci wannan kalubale da yanzu kika yi magana akai? Shawarar da zan ba wa mata a ire-iren wayannan abubuwan da suke tasowa, gaskiya sai mun tashi mun daɗa tsayawa ne da ƙafafuwanmu. Yaranki za ki dinga nunar musu yadda rayuwa take tafiya.
yanzu an riga an wuce wannan zamanin wai kana da yaro kana jin kunyar shi ko wani abu. Akwai abin da za ki ta nuna ma yaro wanda gaba in ya ga abin zai zo zai tuna wannan nuna mai ɗin da kike yi, zai san wannan abin illa ne, wannan abin kuma abu mai kyau ne. So yanzu mu ma aiki ne a kanmu, tunda duniyan ta riga ta zama wani iri, ba mazan ba matan. Za ka ja yaranka a jiki ne ka dinga nuna musu abubuwan da yake tafiya da yadda rayuwa take. Malama Zinatu, kafin mu zo wajen Malama Lawrence, ina ga za mu buɗe layin waya domin masu sauraro su kira su ma su ba mu nasu gudunmawa. Ga wani kira ya shiga. Malama Lawrence, zan zo wajen ki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Hajiya Malama Sumayya da Mama, ina muku barka da safiya. Mun gode. Wani gudunmawa da shawara za ka ba mu? Kai sai kuna tare da Muslim mai rake Holguji, wato gudunmawa a nan Allah saka muku da alheri, har ga Allah hasari mata sun fi maza hasari a rayuwa, ko ba haka ba? Haka ne. To dan Allah ina kiran ku ko mata, dan Allah a kara jin tsoron Allah, da mu mazan ma dukan mu a kara jin tsoron Allah. Kai kin san an ce mutum wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah ba rai bar shi haka ba, ko ba haka ba? Haka ne. To gudunmuwa na dan Allah mu kara yin abun da kamata, Allah kara mana imani, kuma Allah saka muku da alheri, ku tashi lafiya. Mun gode sosai da wannan gudunmawa. Malama Lawrence, me za ki ƙara a nan? Kan da ya faɗa mata su dinga jin tsoron Allah, sai kuma mazan su dinga iya kokari su ga sun taimake. Bari mu ɗauki wannan waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Mun gode. Wani gudunmawa za ka ba mu? Wato lallai Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi da wannan program da kuka yi. Amin. Amma ina so in ja iyaye hankali shi, ana ta magana akan tarbiyya kowane lokaci, amma ana mantawa da wasu irin yara ‘ya'yanmu suke mu'amala a cikin unguwanni, babban kuma makaranta. Lallai yara unguwanni uwa tana iya sa ido ta gane da wa ‘ya'yanta suke mu'amala, to amma a makaranta kuma fa, kaga makaranta ba za ka bi ɗanka makaranta ba ka ga da wa yake mu'amala, ka zo na zo wancan ya zo wancan ya zo, kuma kowa da irin tarbiyyarsa. Lallai shi ma a sa ido a kai kuma a kula, sannan babban abin dai a dinga yawan yi ma yara addu'a. Kar ki ga ɗan wani ya lalace ko ɗan wancan ya lalace ka aibanta shi ka zage shi, a'a kamar addu'a. In ɗan wani ya lalace kar ka kore shi kuma a jikin naka, jawo shi jiki wajen nakan da kai ka zauna ka dinga gyara su, a haka za a samu abin da ake so. Mun gode sosai da wannan gudunmawa. Amin, mun gode sosai. Ina gani Malama Zinatu, idan mako mai zuwa ya zo, kila za mu mayar da wannan ya zama topic ɗin discussion ɗinmu. Da su waye ‘ya'yanmu suke mu'amala da su. Ina tunanin ya kawo ya ɗago wani digiri na discourse, wanda duka wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwa da ke tasiri wajen yaya al'ummarmu suke kasancewa ciki. Wani satin Allah ya kai mu za mu duba wannan. Ko Malama Lawrence? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba ma ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina ke kira? Alhamdulillah, jiya Sumayya ke da tawazin ina maku fata alkhairi. Mun gode, muna ansawa. Allah saka maku da alkhairi da manzilin da ku kawo. Amin. Sunana ta Abdullahi daga Jinji. Okay, wani gudunmawa za ka ba mu? Alhamdulillah, wato gudunmawa ta a nan dai kan da Allah mata sun fi fuskantar matsaloli da dama a rayuwar. Haka ne. Ba gaskiya ba. Lura da yadda jama'a gaba. Mun rasa shi. Malama Lawrence, kafin mu ɗauki wannan waya, me kika gani a bisa gudunmawa da masu kira ke bayarwa? Me za ki ce? Gaskiya ya yi, kan da second caller ya faɗa, wani yaya ne yaran mu suna associating da su a unguwa da schools, because training da zaka ba wa yaro a gida daban, training da peers na shi za su ba shi a waje daban. Thank you for that. Malama Zinatu, bari mu ɗauki wannan waya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina muku jinjina akan kokari da kuke wajen wannan gabatar da shiri. Mun gode. Wani daga wake magana kuma daga ina ake kira? Da kuke ku iyaye mata ne, kuma na ji daɗi da kuka kawo misalai na yanda raino yake ko in ce tarbiyya ta daga iyaye mata. Gaskiya kuna kokari, to amma muna so ku ƙara zage damtse wajen tarbiyyar yaya. Kamar yadda wani ya faɗa, yawanci za ku ba da tarbiyyar, to amma kuma sai wasu su ɓata tarbiyyar. To a nan muna muku gobe. Dalili shi ne kun yi iya ƙoƙarin ku, sai kuka bar ma Allah sauran. Su kuma yara sai garbi bauke su kuma wani gefe. Maza da matan. Amma fatan mu shine ku jajirce in Allah yadda za a samu sauƙin lalacewa yaya da taimakon Allah. Daga ƙarshe Allah ya sa ku je gidajen ku lafiya. An ji ku. Mun gode sosai. Malama Zinatu, a gurguje sakon 30. Wani kira zaki wa masu sauraro? Kiran dai da zan yi wa masu sauraro sun ji, especially iyayenmu mata, 'yan uwanmu mata, kun ji dai abin da aka tattauna. So kowa sai ta sake sabon ɗamara, ta ci gaba daga inda ta tsaya, a sake ɗorawa akan tarbiyyar da ake, a sake ɗorawa har Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya taimake. Malama Lawrence, you have 30 seconds. Me zaki ce? To Allah ya taimake mu training na yayin nan da kyau, kar kuma training din da suka fita ko suka je school ko kuma aiki, anywhere they find themselves, kar training din ya kauce daga hannunsu. Ni mai gabatarwa Sumayya Abubakar Muhammad na ce mu sake haduwa a mako mai zuwa domin ci gaba da wannan tattaunawa. Gashi mun samu wani bigiri ko kuma maudu'i da zamu tattauna da shi mako mai zuwa. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da tallafin Legacy da kuma Peace Direct, wanda suke tare da muryar Fulani domin su kawo muku wannan shiri inda kuke. Abin kira da zan yi ko kuma shawara da zan bayar na ƙarshe shine duk wanda bai witnessing, duk wanda bai ga tashin hankali ba, to ya ba da gudunmuwan shi domin kar ya gani. Tashin hankali ba abu ne mai kyau ba. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a Plateau, ya ba mu zaman lafiya a Nigeria da kuma duniya gabaki ɗaya. Mun gode.